ya faɗa maka gaibu. Kai yanzu ka san ina son ka. So mafi tsanani kuma in kira ka na ya aure ka zo gidana kai tunani na kira ka na haɗa ka da mijina ne? Ba haka bane. Kawai na kira ka ne domin buƙatar kaina. Ya subhanallahi. To wani irin buƙatar kenan? A'a. Yanzu dan Allah sai na gaya maka. A daga ta aure mana me kake matsawa? Me kake matso wato? Ki ga maganar ki da baki mana. Ya kamata ka fahimci abin da nake nufi mana ka gane halin da nake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai tsaya mana. Wai ke yaushe kika zama haka? Tun lokacin da ni tunanin na rasa ka. Kin rasa ni. To ai tunda kika rasa ni sai ki dauki shi a kin rasa ni. Ni da ke mun raba hayata. Kin yi aure kin zan faɗa kin mijinki ne fa. Wannan ma ya saba ma dokar musulunci a ce ni ina zaune a ɗakin mijinki. Domin ni kin yaudare ne kin ce wai in zo zaki ga mijinki zaki haɗan da shi za mu gaisa. Kuma na zo na ga ba kowa. Ni ba hakan bane a cikin zuciyana. Kuma ya kamata ka fahimci abin da ke cikin zuciyana ko ban fito na gaya maka ba. To yanzu wai tsaya ni kina ta wai abin da ke rai ki shi abin da ke ran nashi wai menene? Ki ni fa na ga alamun cewa duka maganganun da kike yi kamar babu hankali ko kuma ba a hayacin kike yin su ba. Oke yanzu dai na fuskanci dai shaɗin ne a cikin zuciyarki kenan. Ni zan tashin tafi ne ma kin gane? Ni na ga alamun ba tafiya ne. In kina yi mu Allah ki bude muku ban tafi. Wallahi ba za ka fita ba. Faɗa maka. Zaki ja mun masifa, zaki ja mun bala'i. Ba zan iya ba. Ina ta nuna maka abin da nake nufi ka kasa fahimta ne. Ba ina cikin masifa ne. Ina cikin masifa. Ya kake so ne? Wai da ma haka kike? Ba zan fita ba kika ce. Wallahi ba za ka fita ba. To me ne kake nufi da ba zan fita ba? Abin da nake nufi ai ka riga ka sani ba sai na gaya maka ba. Kin ga bude mu kofar fita. Ba za ka fita ba. Ki bude mun kofar fita dace Allah. Wallahi ba za ka fita ba. Ina ji kamar ana noji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi buga kofa ake yi. Wani kofa ake bugawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai kofa na ba. Ki ne kawo. Wai daga sai noji ake yi ne ko ya ne ban gane bane. Na shiga uku. Ban gane ke shiga uku. Inna ilaihi raji'un. Wai shiga uku. ya dawo. Baya dawo din kudin. Mijina. Mutunci. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Uku da uku. Inna lillahi. Shiga kasa gado to. Kasan gado. A'a, anan ba zo ka shiga nan.